Ashe PDP power. Wannan saƙon Aminu Inta ne. Ashe itinin PDP shi na amana ne. Mai nema bai yi waye yau zaune. Ashe ai dan PDP dan amana ne. Taken waƙar ban kisa shi ba iti ba. Ba mu fara don mu daina ba. PDP power. Shi layin PDP ba na 'yan akwashe ba. Ba a gungun mayaudara ne ba. Ku yafe man me a in ci kwal ubangun ba. In yi tankaɗe in banda zaki gari. Dan waken suya ya ci uban kwari. Kuma marke shi ka maganin tari. Wallahi ban na tilas wasu sa'o'i. PDP yawwa sai billahi raba ma shi ke waƙe. Kuma Aminu Inta ya sani na yi waƙe. Na jinin PDP kowa ya mummike. Ka san mota ta ci kwal uban keke. Salisu Yusuf a gaida kai kwaro. Su ta ciyaman a gaida kai toro. Ogana ka ci kwal uban jauro. Hege PDP haka wannan waƙar dai ta 'yan amana ce. Yauwa na san bana kowa fa za ya tantance. Haka ni ban musu sanwar murhu ice ce. Ai APC bata wannan halarci ba. Haka Aminu Inta ya ce mu diddiba. Haka shi ya sani na yi waka ba wai ne ba. Sai fara ba mai adawa za ni zauna ba. Mu PDP ba mu fara don mu daina ba. Gode PDP ba mu fara don mu daina ba. Mu dau da mara a 2023 don mu dagile zamba. Itinin PDP ka tsana mu kenan. Na ce ba mu fara don mu daina ken PDP ka tsana ne wannan. Mu yau da mara a 2023 don mu kora beraye. Na gode PDP power. Ya Allah buwaye mai kyauta kai ne ka kage ummata. Kuma kai ne ka ba ni baiwar waka har in zo na rera ta. Ya Allah buwaye na gode domin sai ku kayi man kyauta. Ya Allah in ka daga wannan wakar duk 'yan ƙasa su gane ta. PDP power. Ya Allah da dubu na salati gundan Amina shi kenan. Haske manzan Allah da can da ce ne shi wannan. Alihi sahabbai na sha a waka ta wata rannan. Alil mayari da Allah dan darajar man zo ka diba mu. Itinin PDP ka tsana mu kenan. Sallama salamu alaikum yan PDP sai ku mai ajini. Ashe kusan maganar gida ce yan PDP 'yan amana ne. Yawa APC karyarsu ta kare ai zabo ake yi wa zane. Talakawan ka tsana kan miya waye bana ba mu layin su. Na gode tashin hazibi ya bu
bugun kirji ita maja ta gama bata mu. Ba mu fara don mu daina ba. Ni kullum uba ni daina kira talakawa mu rike yancin mu. Ka sani ne wannan. In PDP mu ta kama to ai kun san hular mu ta damu. Ko kura tana wuri in zaki ya zo dole ta ce baba. Ba mu fara don mu daina ba. Icinin PDP ka tsana mu kenan. Mu ɗau ɗamara a 2023 don mu dakile zamba. Inta Aminu shine ya ɗauki nauyin waka ta inni. Ba mu fara don mu daina ba. To Aminu muna da godewa nauyin da ka ɗauka har yanzu. Ka sani ne wannan. Aminu inta da daga marka gari al'ummar mu ba su juyayi. Kai kullum kokarin ka ai gyara kai inta ba fa a bata ba. Ba mu fara don mu daina ba. DB Mu power. ɗau ɗamara a 2023 don mu dakile zamba. Ka san ita amana in ta kai ba uban da ma zai bata ta. Ba mu fara Haka. don mu daina ba. Karfin yaro shi ne kuka su na gode masu fahimta ta. Ashe Ka sani wannan. zan mako idan har yayi jini ai shi ne za a kai kwata. Kamar APC talakawa dan uban ta banna mu gyale ta. Mu fara don mu daina Icinin ba. PDP ka tsana mu kenan. Mu ɗau ɗamara a 2023 don mu Ashe. dakile zamba. Mu gaishe da namu majigir shugaban jam'iyya ta kenan. Ba mu fara don mu daina ba. Dan kai ne muke ta yin aikin in ba kai in ba mu yin wannan. Ka Haka sani ne wannan. sai lahira ba mai atini na Alhaji Nura gida kenan. Gaishe na wani nura majigir bai bi layin yan akwahe ba. Mu fara don mu daina ba. DB Mu power. ɗau ɗamara a 2023 don mu dakile zamba. Mu bar karnuka da haushi idan uban da ya ja su sai ya gashi. Ba mu fara don mu daina ba. Mu tantance na gida sannan kuma san masu tanadin dashi. Ka sani ne wannan. Ni a waka ba na jin tsoro kuma in har ka ganni na koshi. Don mu daina ba. Ka san dogaro ga Allah kul idan har ka bar shi ka zautu. Ba mu fara don mu daina ba. Na gode. Mu ɗau ɗamara a 2023 don mu Haka. dakile zamba. Sai lahira ba mai ajini mai wakar ko sai ku diddiba. Ba mu fara Ashe. don mu daina ba. To ku kai sako gun ma'azoji har yau mai bani mota ba. Ashe Ka sani ne wannan. shi Abubakar ata ya ce ina barkar makar a shagun ba. Ai ka san dan PDP ai bai yi kama da kanta karya ba. Mu fara don mu daina Icinin ba. PDP ka tsana mu kenan. Mu ɗau ɗamara a 2023 don mu dakile zamba. Na gode. Kai bana PDP za ta yi gyara. Dan 'yan mata ba sa komai. To ashe ko wata dabara alkur'an bana din bata daɗi. Bana PDP za ta yi gyara. Dangin maja ba sa komai. To ashe ko wata dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. Ni na san komin kyan takalmi malam bai wuce wando ba. Bana PDP za ta yi gyara. Magana ce in muka zo mu uba za mu ji tsoro ba. Dan 'yan mata ba sa komai. To ashe dai wuya take sa har ma uwa ta arne ta yi tuba. PDP za Haka ta yi gyara. malam komin yaukin kuka ba ta yi kama da kuɓewa ba. Bana PDP za ta yi gyara. Na gode. To ashe ko wata dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. Ka san yaro bai daukar yaro in zaman su bai daidaita ba. Bana PDP za ta yi gyara. Da kuɗi na zan ƙarin aure ashe ba zan biduwa da ba. Dan 'yan mata ba sa Haka komai. ni ko zan yi noma walan ba na yin noman taba. Magana ce ai kun san ɗan Hausa ba za a yaki zance ba. Bana PDP za ta yi gyara. Dangin maja ba sa komai. To ashe ko wata dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. A duk girman kai da wuce wuya PDP ba za mu
butulce ba. Bana PDP Yawwa, za haka ta ne. yi gyara. Mu da ya talakawa mun shan ida abinda kika yi muke duba. Dan yan Haka. mata ba sa komai. Ƙuri'a ta amina hannu una ba zan dau layin janto ba. Bana PDP za ta yi gyara. Tunda kun ga abin da ake a ƙasa ku dawo domin ku yi gyara. Bana PDP za ta yi gyara. PDP To power. ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba Ashe. ta daɗi. Aminu inta ne ce na yo waƙar na faɗi lallai. Bana PDP Yawwa. za ta yi gyara. In ta jini na PDP sakon da ka ce ya shiga lallai. Dan yan mata ba Haka sa ne. komai. Kare kyawun shi farauta shi ko biri daji sai tsallai. Bana PDP za ta yi gyara. Aminu in ta jini na PDP Allah ya taya ma kai. Bana PDP za ta yi gyara. Dan yan waya ba ha komai. To ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. To ashe dukkan wani mai kiwo baya ci mutuncin da saba. Bana PDP za ta yi gyara. Ku kira mannawa su tarciya man ba zan yi ce masa oga ba. Dan yan mata ba Haka sa ne. komai. Shi Alhaji Salisu Yusuf ma jigiri gwarzo ne kuma babba. Bana PDP za ta yi gyara. To a gaida kai oga hero waken soya ne wata ke. Bana Kaga gargwar. PDP za ta yi gyara. Na gode. To ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. Ku kira man babban jagora dan jam'iyyar ya rike gangan. Bana PDP za ta yi gyara. Barista she mu a gaihe ka baban jam'iyya ne kuma gam. Dan yan mata ba sa komai. To da mu da kai fa amana ce dan ka rushe da shirin tangam. Bana PDP za ta yi gyara. Ai abin da kai mana har yau har gobe baba yi muke kallo. Bana PDP za Haka ta yi ne. gyara. Na kwashe. To ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba Haka. ta daɗi. Usabillahi raba mai atune dan washi ni nike take. Bana PDP Haka. za ta yi gyara. Ciyaman ne na mawakan PDP dan ina fitiwa ke. Dan yan mata ba sa komai. Roƙo na Allah ruwa da iska kullum in ta yin take. Za ta yi gyara. Wake wannan jam'iyya domin ba za ni butulce ba. Bana PDP za ta yi gyara. Dangin mata ba sa komai. To ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. Wakar Aminu in ta ce da shi ne ya sa ni in kawo. Bana PDP za ta yi Haka gyara. jinin PDP na shaida a dan ka wuce da mai bawo. Dan yan mata ba sa komai. A gaishe da nau Abu Ubakar a ta ahila ni ke kiwo. Bana PDP za ta yi Baka gyara. in ka san PDP akwai amana ba tari na macuta ba. Bana PDP za ta yi gyara. Dangin mata ba sa komai. To ashe kowace dabara alƙur'an bana ɗin ba ta daɗi. Na gode. Hey, ah, PDP power. Yes. Mai saurare, ka saurari wannan waka ne mai take 'yan amana sana kuma ban fara da mu daina ba. Daga bakin Saifullahi Rabi'u mai art mashi ciyaman na mawaka na PDP Katsina State domin neman ƙarin bayani 090 32 08 63 05 ɗaukar nauyin wannan waka Aminu Inta na Majigiri. Madalla Allah, Allah ba mu nasara. PDP power. Yes.